kamar za mu yi baki kuma ko da ki kansa ki aiki da yau ba ki zo da fork ba. A ki ba shi ba. Hannunka na da kyau ko ɗauko maka abu wai ta hannu. Bai shi ba ko. Gashi na haɗo maka abin da ka fi so. Sakamakon albishirin da likita ya yi ma. Shi yasa na haɗa maka wannan. Ni dai na ƙago in ji wannan albishir. Amma ki dai gaya mu. To me tukwici na idan na gaya maka? To abin da za a yi yanzu me kike so a matsayin tukwici? Ba ni da masaniya dangane da abin da za a yi min kyauta da shi. A gani na mijina shi ya fi cancanta da ya san abin da ya dace da ni. Haka ne. Ai tsakanina da mijina babu batun tsokana ko zolaya. Hakika abin da zan sanar da kai babu wani abin da zai fi maka farin ciki a duniya fiye da shi. Likita ya tabbatar min na samu juna biyu. Eh? To alƙawarin da zan miki shine idan cikin nan ya tsaya kin haihu lafiya ke lafiya jariri lafiya na yi alƙawari tsakaniya da Allah duk abin da na mallaka zan raba gida biyu baki rabi dauki rabi insha Allah. To Hafsa idan ubangiji ya raya ki kika sauki abin da yake tare da ke lafiya to ni ba da wani sauran buri illa in cika da imani. Kin gane? In baki manta ba wannan kusan shine karo na 6 da kike samun juna biyu amma a ƙarshe a ce an yi bari bai zo da rai ba haka to ga na 7 na addu'a Allah ya saki sauka lafiya. Kada ka karaya, amma ina so ka sani Allah maji roƙon bawansa ne. Muddin bawan yana da kyakkyawan yaƙini daga abin da ya roƙa daga ubangijinsa. Ban taɓa yanke ƙaunar Allah zai rayan cikin da nake samu wata rana na haife shi ba. Idan naga aka san hakan naka yin tunanin lokacin haife shi ne bai yi ba. Kai co ba ni da burin mallakan wani abu daga cikin dukiyar da Allah ya ba. Burina bai wuce in samu zuri'a da kai ba wacce da mu baiwa tarbiyya su taimaki addinin Allah a duniya su kuma taimake mu a lokacin da rauni ya zo mana wace tsufa mu kuma mu yi tunƙaho da su ranar gobe kiyama a gaban ubangijinmu. Kin gane? Allah da ya sauke ki lafiya. Amin ya Allah. Wai? Amai. Ciwon ciki. Ba daya. Kada ka san ba da wa'ina. Ban ni dai da kwaɗayin nama. Kar ki samu damuwa. Ta. jimla miliyan 4,800. Haka ne ko? A kasan abin da ka tafi kawai. Ok, shi ke ne, soke. To abinda da mun yi magana da manaja na banki. Da ka same shi yanzu. Akwai maganar ne sayin wannan. Akwai maganar dala 100,000 da za ka karɓo
to idan kuma yayi wata magana sai abin amma dai mun ga mun yi magana. Thank you. Na gode. Wala Ibrahim Taro za ka yi ba. Ya Taro. Daidai banki na tafi. Ba za ka kai wala ka dawo da za shi da shi. Au, yaushe ka shigo ni ban san ka dawo ba. Ai, na ɗan shiga baye ne. Ya gida. Lafiya ƙala wallahi. Kana so ka ce mai yau iya abin da ka samo kenan? To iya ka ci abin da suke aljihuna kenan. Kuma kila ka nuna na lalaba ko ina babu. 5,000 ce ba. To ka sani yau kai ba kwana ɗaki na. To me ja wannan kalaman daga gare ki? Ki ce ba zan kwana a ɗaki ba. Kai ma ka san darajar abin da ka samu bai kai darajar mu kwana a shimfiɗa ɗaya da kai ba. Ke Saude? Daina ce min Saude, sunana Saudat. To Saudat, me ya kawo wannan kalaman? Amma kai ma ka san ka saba kaɗan daga cikin alƙawarin da ka mun. Ka yi da ni duk lokacin da kake da buƙatar shimfiɗa da ni akwai adadin wasu kuɗin da zaka ware ka bani wanda sun kai adadin wannan sau 3. Wani alƙawarin saba miki Saudat? Saudat, ina son fa ki sani, ni mijinki ne na sunna. Kai ma ka tuna ka san da cewa ni matar ka ce kamun wannan alƙawarin. To ai wannan a addinin musulunci haramun ne. Wannan shi yake tabbatar da cewa kai tsohon kwarto ne. Shi yasa ba kai aure da wuri ba. Ka zo ka kusance ni ba da san raina ba? Wallahi bera ne. Ba na
jin daɗin zaman aure da kai domin kai ba tsaron aure na bane. Wallahi Inuwa da ka yi aure a lokacin da ya dace da ka haifi kamata. Idan bai maka ba gara ka suke. Me yasa kike irin wannan kalamin? Ba na jin daɗin su wallahi. Ka sawa ƙyan wana ko na ce dole sai ka zauna da ni. To idan ba za ka iya saki na ba tashi ka fita min daga ɗaki. Dole ta bai ta kalmin ki kamar da. Akwai kiran da na biya ba abin da yake damuna ke. Kawai kai fa nake sauraro, nake so in ji daga gare ka ko kuma in nemi ina sauraron shawararka. Na rasa ni zan same ka. Alhaji Inuwa, ita duniya da kake gani, kowane mutum shi yake mai da kansa matsayin da ka gan shi. Sai dai ba na goyon bayan ka saki matarka domin ka ce min kana son ta. Sai dai ba ta yarda ka kusance ta ba sai ran da ka samu kuɗi ko? Shi ne batun. Inuwa, kowane mutum yana rayuwa ne gwargwadon mizanin da ya tsinci kansa a rayuwa. Wajibi ne ka tashi ka nemi kuɗi ka'in da na'in. Matarka mata ce da kowane mai hankali zai so ya same ta domin kullum za ta rika sa maka kaimi wajen jajircewa wajen neman kuɗi. Matarka tana son kuɗi, saboda haka ka tashi ka nemi kuɗi domin kai rayuwa da ita mai fa'ida. A wannan zamani duk mutumin da ba shi da kuɗi rayuwarsa zai kare ta ne cikin kunci da baƙin ciki kawai. Kai mijina ne, ina ƙaunar ka sosai. Hasali ma ƙaunar da nake maka shi yasa ban yadda ka rayu mutane suna maka tausayi saboda baka da kuɗi ba. Na tabbata kana jin daɗin zaman rayuwar aure da ni. Shi yasa na fake da wannan, na karfafa maka gwiwa ka nemi kuɗi don nan gaba mai rayuwa mai ma'ana. Kai kokari ka nemi kuɗi don na ma ado mai kyau, na dafa maka abinci mai daɗi. Kuma ka kusance ni a duk sanda ka ga dama a matsayina na matarka.
Na ga 12,500. Ai ni ma ban irga su ba. To ina so da Allah ki matsa hannu. To umma. Duk abin da kike ciki a yi kokari a samu ki duba ki gani yaran nan makaranta kannanki ba a biya musu makaranta ba za a biya, kamata ki kokari duk abin da kika gani ki sa masa ido sosai akan dukiyar nan, ki sa ido sosai akai, ki daina bari kina irin wannan sai bin naki dan na san halinki, kin ji ko? Ki yi kokari duk abin da kika sani ki wauta. To kuma kin ga gashi nan zancen gwal din mu na karbo su da to kuma gashi ba a kai mata cikon kudin ba, to yaya kenan? To umma nawa ne cikon kudin da ham din? Kudin 30,000 ne cikon kudin. To ba matsala, an Allah da ne miki alƙawarin daga nan zuwa kwana 7 zan samu kudin in baki ki karbo mana kayan mu shana. Yawwa yar albarka, kuma ba na so ki saka masa jiki, kin san namiji kake yadda ki saka masa jiki, kin ji ko? To ki san dabarar da zaki dinga yi, ba haka ba ba za mu samu mu cimma burin mu ba abin da muke so. To umma insha Allah na san yadda zan yi da shi. To ki yi kokari ki kawo. To ya kai shi baka ce komai ma ko baka kwanta ba? Ba komai. Ina tsoron kwanciya ne. Ki mun wulaƙanci. Ki ce ni tashi. Kuma abin da ka faɗa gaskiya ne, da yanzu ma da ka kwanta da sai na faɗa maka. Da shi yasa ma ban kwanta ba. Kuma ban yi sha'awar kwanta ba. Zan tashi sai da safe. A'a. Da za ka amintu da ni za sai mu wata yarjejeniya. Me kenan ina tafi ba. Za ka kwanta inda nake bacci har tsawon kwana 30 ba tare da na nemi wani kuɗi a gare ka ba. Amma bisa ga yarjejeniya za ka nemi naira 30,000 daga yau zuwa gobe, ina son yi wani abin da ita. Makin sa abin da kamar bai kuma da nesa. Kin sa abin da kike faɗa ba. Kina nufin ki ce mun duk kwana ɗaya naira 1,000 ta yi sauki? Haka ne, 1000 ya ishe ni idan ka samu a lokacin da na gaya maka. In dai wannan ce matsalar babu kuma na amince. In Allah kai mu gobe zan kawo miki abin da kika bukata a hannu da izinin Allah. To sai ka fara lissafin kwanaki daga yau. Ta ba matsala. Ai sai mu dan gyara mu kwanta ko? Daɗi na da kai kenan, azurfafi gare ka wallahi. To amma an ce da zafi zafi aka daki karfi. Naira 30,000 ai ba komai ba ne, in dai har abin da ka faɗa gaskiya ne, in aka yi la'akari da abin da ya faru a baya. To Allah in ba za ka damu babu takura ko za ka ara mu in Allah ya kai mu mako 2 sai an baka. Wannan ba wani abu ba ne, amma duk kuɗin mai gidanka ba za ka iya zuwa ka tinkare shi da wannan maganar ba. In ka duba kuna tare da gudunmuwar ke duk wannan arziki, ai ya kamata ka tinkare shi kai tsaye da wannan magana. Ko kuma kana ganin akwai wata shawara? Allah da ya so shi kenan. Shi kenan. Mu fara samun ok ina ganin ka sami manajan, amma na tsammanin zai fita. Ka sami shi accountant ɗin ka ce akwai magana euro 1,000. Na san ya san magana sai a karɓo. In ka karɓo wannan ganin sai ka wuce kai mu gida ko to shi ke.
kuma ka yi magana 30,000? Wallahi. To ba damuwa in ka dawo sai karɓa. Motar ba matsala ba? Ya ba matsala. Kuɗin da ka ban sun cika. Hakika ka cika mai cika alƙawari. Haba Saude, ai duk namijin da zai samu mace irin ki sai ya yi ƙoƙarin ganin ya kyautata mata, ya biya mata bukatunta don kai ya rasa ta. Ban ce da kai ka sake ce min Saude ba, suna na Sauda. Ta shiga ta ɗakin nan. Ya haƙuri Saudata. Ai abin da nake so an gaya miki. Da irin rasa kwana a nan, ai wanda kin kai ne sannan kwana da kin sauka. Ya haƙuri, ba zan sake mantawa ba. To tashi ka je kai wanka sai ka zo. Ai Saudata, ban taɓa jin daɗin bacci ba irin na jiya. Billahi lazi tun da na aure ki. Kai wani irin mutum ne? Ba ka bakin ka linzami? Duk magana ta fito a bakin ka sai ka faɗa? Kenan duk abin da yake faruwa da iyalinka idan ka fita sai ka faɗa abokananka ko? Ya ake wannan magana? Ni ma haukaci ne. Ai sirrin da zan da abokina daban. Abin da zan tattauna da iyalina daban. Ya zan ɗauki sirrin iyalina ga wani abokanai. Wallahi sauki. To tashi ka je ka wanke jikinka. Ne maka alƙawarin baccin yau zai fi na jiya daɗi. Ka mata. To ina ganin ne sai na dawo kenan ba. To ba ni da kan mana. Me yake faruwa? Haba mijina, jiya baka yi breakfast baka fita. Kuma yanzu ma ga dukkan alamu ba ka son kai breakfast ne za ka fita ko? Ai ba haka zaki ce ba Hafsa. Cha zaki sauri me nake yi. Kin gane baki muka yi daga London. Waɗansu business partners ne. Kuma kokarin da ake shi ne akwai wani kamar kind of share capital da suke siyarwa. To ni na son zama shareholder. Idan na zama wata hanya ce da za a dinga fitar da kuɗi kuma euro suna shigowa ko dala. Kin gane? Ki hakuri zan dawo yanzu insha Allah da mun gama zama. To shi kenan. Amma zai. Allah Ubangiji ya ba mijina sa'a da dukkan abin da ya sa a gaba. Ka hanzarta. Ina tsoro kan ne lose ne. To sai aka ji ka hanzarta ka je? Kar maza sirta. To sai na dawo. Bye bye. Ina ganin kusan kamar ba wani abu ko? Ina ganin shi kenan mun gama. To shi kenan. To Allah ya tsare. Amin. Ina maganar kuɗin nan? Na? Maganar miliyan 6? Tana gida. To ka kan gida da dare ba. To amma Alhaji kana ganin babu hatsari za ka yi tafiya kuma a kawo kuɗi a ajiye a gida? Ba na abu dama madance take bukata za ta yi wasu harkoki da su ka gane babu damuwa a kawo min da dare kawai yawa kuma na manta ban gaya ma ba wannan biro da change da muka bude ka san an je interview da manajan director a madadina so mun samu dama central bank yanzu ta bamu approval kusan duk sati za mu rika karɓar euro 2,200 sorry to ina ganin kaga ci gaba ne ba ƙarami a gaskiya alhamdulillah kaga an ƙara samun ci gaba wallahi kuma ni ba na ƙara samu to shi
Alhaji Samanu ba zai taɓa jin kaina ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ce duk wani ci gaba da ya zo ba zai taɓa tunanin ya sani a ciki ba, sai dai dinga gina kansa kawai. A halittun muna farkiran mu ba mu da komai muke tare, sai dai ya bani abin da ba zai taka karya ba, wanda kawai za mu ci abinci da iyalina, ba za su ishe ni in biya bukatuna ba. Kai da sake wannan ba zai yi ba. To ina za ka tafi da jakan kuɗin? Yanzu zan dawo da su har gida. Insha Allah. Sani da zuwa. Yaya abin ne? Ga safa. Yawwa. Uwar gida na gaji. Lafiya kalau. Sani. Dama a gida suke ko? Dama shida. Haka ne. A duba su. Haba ina, haba. Miliyan 6 kuma tsakanina da kai ba sai na abin nan ba. Hafsa. An ce alkawari kaya ne. Kuɗi da na alkawari zan bayar? To fara rike miliyan 6 kafin rabuwar su zo ko? Haba Alhaji. Mun kun ka bari sai na cika nawa alkawarin tukunna. Kake samu damuwa. Magana haihuwa ai ta Allah ce. Da samu da rashi din nasa ne ki fata Allah sai ke lafiya. Alhaji wani abu kuma. Kuno za ka rasa? Na gode. Thank you, na gode. Tashi lafiya. Na gode. Tashi lafiya. To ba ni sai an jima. Madalla sai na dawo kenan. Yanzu Sai na dawo. Na ce gobe ne tafiyan nan. Kwarai da gaske. Idan na je a Okoliyo zan bugu ma waya insha Allah. Na gode. Na gode. to wani zan zuba ba. Ki zuba ruwan kawai. Wato kin gani? Ina da kirki. Yana da amana. Abinda nake so idan Allah ya sa kamfanin nan biro da cincin nan ya tabbata shi zan ba ya riki. Gaskiya. Ai kuwa da ka kyauta wallahi. Kwarai da gaske. Da ku zai bala in jin daɗi. To Allah ya ƙara gobe. Bar har in shiga da kuɗin ko? Okay. To shi kenan sai kin fito. To ina zuwa. Ya na ga ka tafi da kuɗi kuma baka dawo da su ba. Haka wata rana zan fita ba komai in da wani abu. To ba ka tafi kuɗin ka bane? Kai ki mutu da Allah. Sai mai addu'a ko sauraro dare ya yi lokacin bacci ya ko Wannan abin na gani ɗazu ina shara kuma ni ban san da shi ba a gida. to babu damuwa ai kin gane wannan ai ajiye shi na da amfani shari'a ta yarda da haka akalla ka ji dan wani makami saboda kare kai suna ci ta mai. To an yi hanna tsora ta. Babu damuwa sallu ala nabil karim. Sallu
Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayatul kursi da lillahi Allah tsare mu musulunci Allah tsare makotan mu da yan uwan mu da garin mu da ƙasar mu baki daya. Hana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Na gan ka kana tare lafiya dai. Na tunani ne ya zai nima in zama mai kudi. Domin na lura wannan kasar ta in baka da kudi to ka koma abin nuni, ka koma abin kwatanci. 'Ya'yanka za ka mutu ka basu cikin wani hali. Wannan tunanin da kai gaskiya ne. Don yau ina so in ga kafi kowa kuɗi a kasan nan. Ina so in ga motar da zaka hau a tabbata ka hau mota. Idan kuma zaka shiga gida ne a san gida ne wanda ake kiran sunan shi da gida. Kuma ni in saka in cire, in saka wannan in cire wancan. Yaranka kuma da su girma a cikin wadata duk inda na taka a ce wannan matan Alhaji Inuwa ce. Good. Ka fahimci abin da nake so kenan a rayuwa. To ai sai muke sauki daga nan ko? To shi kenan sai na dawo. Na daya ki tabbatar da cewa wayarki tana kuɗi kake wafi. Insha Allah babu abin da zai sa an kare dokanka. Ni dai fata na Allah kai ka lafiya da mun da kai lafiya. Hafsa ba ta kirki. Na amijin aminci. Na gode. Allah kai ku lafiya da ku lafiya. Za su tafiya bari je mu dora shayi. Ke ina ganin ki gashi na ɗabi'a da mahaukata wannan an ce mahaukaci ne amma ke ga ki mai hankali ce ke amma kin zo baki da hankali kina aikata abubuwan marasa hankali ina aka taɓa yin irin wannan yo wace mace ce mijinta zai shigo da irin waɗannan kuɗi ma udan kuɗi cikin gida a ce baki ɗiba ba me amfani me yasa ba za ki tsakura ki ɗebo ki kawo duk da na san cewa Inuwa ai ba abokin auren ki bane saboda kuɗin da abin da za a samu shi isa na yadda kika aure shi to ina so in shaida miki da ki san yadda za a iya dawo da kuɗin zan nuna miki ke yadda ake yi idan ba za ki iya ba kin ji ko to amma na ji
kuma in ya so in daga nan ma ya sake ki shi kenan. Sha sha sha. me yake faruwa ne a gobonet din mu gani me yasa me yake faruwa haka na ce haka ka daina tafsa London ne ka da waya kai ma baka nike waya to ka ce ya zo nan ya same mu to ya abin nan to shi zane ba na so a tafi da karaman mota ba na so a tafi da karaman mota kaga irin ta nan yanzu Haba, ya sa ka shigo cikin gidan mutane ko sallama babu? Kada da yi shuru Allah. Ina jaka kuɗin nan. Idan har kina so ki tsira da ranki, abin da yake cikin cikinki, ki gaggauta ba ni kuɗin. Haba Inuwa, anya kana cikin hankalinka kuwa kake magana irin wani irin magana ne? Ni? Ba ni da hankali. Ba ni da hankali. Ni?
ce maza ki Duka taɓa ni haramta a wajen ka. Ni mata aure ce ka taɓa jikina. na ruwan ce nan da minti ki fa bude ba Hausa ki bude ba billahi lazi ina tabbatar miki akan kudin nan zan iya aikata ko menene kowa zan iya kashe shi akan kudin zan kashe rayuwa kenan ba zan baki ba wallahi ba zan baki ba ba zan baki ba kin ga ki bude Allah ba abin da zan miki wallahi ba zan cuce ki ba kawai ni jakan kudin nan zaki bani in tafi in kyale ki wallahi ba zan cuce ki ba ki bude ba kada in Allah kofar nan wallahi zan halaka ki na kare kofar nan
zan mummunan